Assalamu alaikum masoya na masu saurari, za ku saurari wannan waƙar daga na kuma soyi ku har kullum nafiu sun gari ni suru local gambe wadda ake wa wannan waƙar a isa kaliyar. Domin neman ƙarin bayani za a tuntube mu da lambar kamar haka 081 46 86 5391 a sha saurari lafiya. Cikin zuciyarka ta daina ƙararrawa, ya zama dole mu yi rabo ba domin na yi san zuciya ba. Kibar zance a kai ni da ke zamun yi rabuwa, domin a cikin jini son ki ya zamto mini garkuwa. Ni ba na so kice zamu yi bankwana 'yar uwa. Idan kika bar ni ba za ni tsallake ramin ciwon zuciya ba. Tun farkon haɗuwata da kai nazari kai ɗan uwa, na shaida ma akwai wanda zan aure shi a rayuwa. Soyayya za mu yi lokaci na daƙiƙa ɗan uwa, ni ban maka alƙawar zo mu yi soyayyar gaskiya ni da kai ba. Takalmin aro manufarsa masoya 'yan uwa, cikin tafiyarsa komai kake so za a yi maruwa. Illarsa rayuwa ran da duk za ku yi rabuwa. Idan so ya shige zuciyarka wanda ba kai da to za a yi ba. Kyawun alƙawal in ka ɗauka cika shi a rayuwa, ƙaunar da take cikin zuciyata ba ta sauyuwa. Sa haƙuri cikin zuciyar kaguna ɗan uwa, manufar da take cikin zuciyarka da nau ra'ayinmu bai zo guda ba. Ina shiga damuwa sanadin so takalmin aro, gare ki na durƙuso tallafa min kar in gangaro. Gurin zuciya a soke amince kar in makaro. Idan haka ta kasance da niyya zan yi da rayuwa ta ki duba. Salamu alaikum ya masoyi guna ɗan uwa, tun farkon haɗuwata da kai na san ba sauyuwa. Domin ni kai nake so masoyi guna rayuwa, ƙaunar da nake yi mata a farko ba ta sauyuwa ba ka duba. Aisha 'yar Fulani da ce mai kyawun hali, domin ƙaunar ta ce tun a farko ta shiga zuciya. Ke shiga zuciya ta loko soyayya zuwa, domin ni ke nike so masoyiya gona rayuwa ba ki duba. Nafiu na saka tun a farko soyayya zuwa, domin ƙaunarsa ce tun a farko ta shiga jijiya. Ta mamaye can cikin ɓargo har jijiya. Dan Allah iyaye ku yi mini auren wanda na so a raina. Yana shiga damuwa sanadin so takalmin aro, gare ki da durƙuso tallafa min kar in gangaro. Gurin zuciya a soke amince kar in makaro. Idan haka ta kasance da niyya zan yi da rayuwa ta ki duba.